Sayyada kuka muke yi mukanmu ma ba mu san me yasa ba, ba mu san me yasa ba. Sayyada kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Sayyada kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Wata alfarma nake so ai mini dan kadarin ma'aiki. Wata alfarma nake so ai mini dan nutsuwar ma'aiki. Wata alfarma nake so ai mini dan darajar ma'aiki. So nake daga na yi motsi in ga abun da ba zan faɗi ba. Ni kaina ban san me yasa ba. Rabbu kai tabarin salati ga wanda bai taba kuskure ba. Alihin suka sa sahabu ba zan tafi ban musu baitika ba. Auliya'u ina da ciwon soyayyar ku ba zan warke ba. Shehu Ahmadu kai ka tsaya mun ta wai ba zan faɗi ba. Sayyada kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Kausu ka ci gari da daji ta ko ina sha'anin ka ake yi. Shehu Ahmadu ya ruwa ka ce ai ta yabo ni ma ina yi. Gibiri mazama da tashi na sha'anin ku kaɗai nake yi. Sheikh Sharif ɗan Sale kai mun sainin suna na masoyi. Sayyada kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Assalamu alaiki rushin annabi na ina kike ne. Zuciyar da ta baki kyautar kanta da kanta ta bar ta mutane. Ita ce yau ma take daɗa fadanci kuma si. Sai da na san kina ki tausaya mun ni bawa ne. Ni kaina ban san me yasa ba. Na rantse da Allah san ki kadai na saka a cikina. Zuciyata ta kadai ta ake ambaton ki kadai aikina. Nayi kukan na gaji na naki dubu nufina. Tallafin ki kadai nake so ki taimaka ki shigo lamurana. Sayyada kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Na Fatima ke kike yin yadda kike so ba wata doka. Zuciyata ta kice sai da sanki alkawari na dauka. Sanki ya zama min ibada banki nake tamkar na yauka. Na azabta ina ta maye soyayyar ki nake ta roka. Sayyada kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Damuwa ta ni batula ki yarda da ni in zama masoyi. In ta sarrafa baitukanki a kowace numfashi da nake yi. Du ibadar kauni in ba san ki misali ma ba a yi. Yau da gobe shirin Allah ne da an kira ki zuma nake yi. Ni kaina ban san me yasa ba. Tanadin bayi da rabbi idan aka bar ki ina rama ne. Na yi kukan rashin ganin ki a fili da gaibu ina kike ne. Rayuwa ta kice ki yadda kike so ni bawa ne. Sai da ni ma ina san in ta banki ina kike ne. Sayyada kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Samuwar samu da samun ki sansanin sama ta samu. Ni'imar Allah ciwon kaunar ki a zuciya tuni na kamu. Damuwa ta ni ki yarda ina kaunar ki kwarai na kamu. Fadima fansar iyaye na baki tuntuna har danginmu. Sayyada kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Yunkurin kudurar ilahu idan kika ce ai shi ke. Shugaba ya ce a soki a so ƴaƴanki na riki wannan. Na ko ta za a kai ni ina kaunar ki misali ke. Ba abin da ba zan ɗauka ba saboda son ki cikin duniyar nan. Ni kaina ban san me yasa ba. Wani ya sadakar da kansa akan wani al'amari da ya dosa. Wata ta sadakar da ranta akan wani soyayya da ta kunsa. Ni ko na rante da Allah Fadima takwabin sanki na lasa. Duk da masu abun suna nan zan ta faɗi kaunar ki na kunsa. Sayyada kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Sanki ne tafkin ruwan da rijali suke hasi ta mayi. Wani in aka ce ina kike sai a gan shi yana ta hawaye.
baki bayyana zahiri ba bare a gano ki uwar tagwaye. Tambayar da ba zan amsa ba nake yi wa kaina wai kewaye. Sayyada kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Na sani jazaba ba za ta saka ki fito ki mun magana ba. Tausayin ki da lamunin ki ba za su bari ki ki mun wallan ba. Na nake mini lamunin soso wanda ban taba tsammani ba. Har wa yau kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Ni kaina ban san me yasa ba. Na madalla da ciwon so da ake taradawa masoya. Me ado da adan annabi ke ɗaya cikin gagar koya. Wanda duk ya rike ki ba shi ba shan wala ko ta yaya. Sai ya dani ma ina so jini na da san ki ja ki rubanya. Sai ya da kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Na yi kukan zahiri da na gaibu akan ki na san batu. Wasu sai suka ce ina tafa ma magana nake wai na zautu. Nana in haka ne ki yarda na zauta kan ki Karima Bintu. Zuciyar da take ya baki a ko a ina take sai ta yantu. Sayyada kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Sayyada kin san me na rufe a cikin ruhin nan. Taimaka ki kula da kakatin da yake bakin bawan nan. Ki yi mun baiwar yabo ko na tafi aji kamar ina nan. Sayyada dan in yaba miki rabbi yayi ni cikin duniyan nan. Ni kaina ban san me yasa ba. Ko da rai ko babu raina na alƙalamin mu ba zai bushe ba. Inda ban gaji da cin tuwo ba zan gaji da yi miki baituka ba. Ni fa da matan da soyayyar ki na saba ba fariya ba. Tafi ɗaiɗai yar ma'aiki ni da yabanki ba za mu rabe ba. Sai ya da kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Ke kike izini a inda ba za a bari wani yayi magana ba. In na ce girma da na tuna ya kike sai in ga ban mace ba. Nana ya kike ne karatun ba za a san shi a littafi ba. Fassarar kulman baƙaƙe ban taba jinsa a gun malam ba. Sayyada kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba. Tausaya mana sayyada dan alfarmarki a gun abanki. Ki mun baiwa ta soyayya ki daɗa mun zaƙin baki. Ki aran dama na taka rawa da bazarki saboda ma'aiki. Na kare mutunci na dan Imamu Aliyu mayaki. Ni kaina ban san me yasa ba. Sayyada dan farin cikin da ma'aiki yayi saboda zuwanki. Sayyada dan kulawar da annabi ya baki zuwa tashinki. Sayyada dan rakiyar da ma'aiki yayi zuwa ɗakinki. Sayyada dan addu'ar da yayi muku ke da Aliyu mijinki. Sayyada dan san da annabi yake yi wa Hassanaini tagwaye. Sayyada dan martabarsa a gun Allah sarkin sufaye. Sayyada dan murmushin da suke miki tun suna yan goye. Sayyada dan lullubar da suka yi a cikin bargo da iyaye. Nana dan takun isa da kike in zaki ziyarci ma'aiki. Nana dan shaukin da annabi yake a san da ya hangi zuwanki. Nana dan tashin da annabi yake a kunsa ya zo ya aje ki. Nana dan sirrin da kuke da shi a wajen kafin tashinki. Nana dan sirrin da kuke da annabi a san da du ya raka ki. Nana dan damuwar da annabi yayi da ke da 'yan ɗakinki. Nana dan kaifin takobin haidar Imam Aliyu mayaki. Nana dan buyar da sharu mai faɗi mayayi cikin fadarki. Dan sharu abban su zaitun ki taimaka ki shigo lamuranmu. Abba jinjina ne ya yi bege da shi da ɗayiru ɗan babarmu. Sayyada kuka nake yi ni kaina ban san me yasa ba.